alaikum. Za mu yi bayani yadda mutum zai siya hash power kamar yadda muka yi alkawari. In ka shiga Chrome browser ka, bayan ka rubuta wannan Doge-World.live, abinda za ka rubuta kenan wajen zai buɗe maka. kun ga gashi nawa ya buɗe already. In ya buɗe maka nan, duk da gashi ya nuna maka login, so abin da ya fi kyau shine sai ka taba nan wajen wannan zane-zane guda uku nan a kwance. So sai ka shiga, sai ka ga register ga login, ka taba login. So kana taba login, just give it some time, zai searching ya wannan ya bude. Lokaci ne data na MTN din sai a hankali. Yawa, alhamdulillah. To yana buɗewa, kun ga gashi nan username na nasa, kuma ga password din ya nasa. Saboda training purpose na riga na saving nasu. Sai ka shiga login. In ka shiga login, shi ma zai buɗe, zai kai ka dashboard naka. So amma sha Allah, kun ga gashi nan a rubuce dashboard. So a dashboard in kuka duba wannan account balance, za ku ga 3 doges. So wannan din ya samu 3 doges a nan wajen sakamakon kwana uku kenan da buɗe, amma ba mu siya hash power ba saboda na buɗe shi ne saboda training purpose. So a nan wajen sai ka zo sama, ga wa'annan layi guda uku a kwance kamar equal to, sai ka taba su. In ka taba su, za su baka ga bonus ga kuma buy hash power. Sai ka shiga buy hash power. Abin straightforward ne. In ka shiga buy hash power, zai kawo ka nan wajen buy din. Sai ka scrolling ka ci gaba da scrolling har sai ka je wajen da aka sa 500 gashi nan. So wannan 500 din sai ka cancel, ka sa adadin abin da kake so, saboda ka san in kila ka ce kana so ka rika mining guda 10 ne kullum. Kowane guda 10, kowane mining power na guda 300 zai baka wannan guda ɗaya. So kaga in kana so ka mining guda 10, kaga kenan kana buƙatar mining power guda 3000. Sai ka rubuta mining power da kake buƙata guda 3000. Tunda guda 10 a nan misali muka yi da shi. Bayan ka zo nan, sai ka danna spend gashi na a ƙasa. Sai ka, subhanallah, ne network din ya da mu baya, amma I'm sorry, bari mu tafi sharp da sauri. Ka shiga hash power, kana shiga hash power, sai ka scrolling nashi down. Mun mayar da shi 3000 tunda mu dama mining power mutum guda 10 kila yake so ya rika mining. To kana shiga wannan, sai ka gangara, sai ka tafi spend. Kana danna spend, yawa zai kawo ka, sai ka shiga pay now. Kana shiga pay now din, zai bude. In ya bude, sai ka completing, sai ka zaba da me zaka biya. Sai ka bitcoin ne ko bt cash ne ko litecoin ko dogecoin. So ina advice na mutane a fi yin amfani da tron don shi ya fi saurin tafiya. Sakamakon idan ka je turawan akwai awanni 2 da suke baka. Idan ya awanni 2 bai shiga cikin wallet nasu ba, wannan an yi asaransa. So don haka mai amfani da tron ya fi saurin tafiya. Nan sai ka sa email naka gashi nan, sai misali sai ka sa Yusuf Aliyu Yahuza, kaga ka sa email. Sunanka misali sai ka sa wani suna ne, misali sai ka ce Ali. Nan kuma last name naka kila sai ka sa Yusuf. Duk wannan training purpose ne. Ka danna complete, sai ka danna complete check. So yana nan, zai amfanin wannan email din da ka sa don a turo maka da email musamman zuwa email naka. So kun ga kenan a nan lokacin da aka bamu, an ce ni kokari mu tura wannan tron guda 345 ake so mu tura da digo 1002800 daidai. Ko ɗaya ka rage zai wannan. To idan ka je turawa, kada ka ce exactly zaka sa saboda charges. So akwai yadda ake tura wanda abin zai ɗaure mishi kai, so zai iya magana sai a tura mishi, sai ya sa wannan charges din duka sai a tura mishi. To idan ka zo nan din, sai ka copy ga wallet address din da aka so ka sa, kamar account number su kenan da suke so ka sa, sai ka danne shi. In ka danne shi, ka kun ga gashi ne ya highlighting, ga copy ga share ga select all, sai ka danna copy. So once ka danna copy, gashi time ɗinka da ya rage, ka yi kokari ka tura awa 1 da minti 59. Kada mu mance, idan har ka tura shi ya wuce awa 1 da minti 59 baka tura ba, so ko ka tura kuɗinka bai ƙarasa can ba, kuma ya bar cikin wallet naka, ka kai asara.
duk sanda za ka tura ka tabbata ka shirya kafin ka zo wannan process din. Kana gamawa sai ka fita, sai ka tafi wallet ɗinka da za ka sa ka tura. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya sa an fahimta.